Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. ‘Yan uwa, a yau bidiyon mu na yau zai nuna mana yadda za ka samu katin waya airtime wato recharge card free a wayarka ta Android. Farko za ka yi downloading ɗin application ɗin Sha8, na ajiye muku links ɗin a description sai ku duba. Bayan ka yi downloading ɗin application ɗin Sha8, za ka buɗe shi kamar haka. Za ka ga gurin da aka rubuta invite one friend, to wannan gurin za ka shiga kai tsaye. Bayan ka shiga wannan wurin za ka ɗan jira ya ɗan yi loading, yawa zai kawo ka fuska kamar haka. So bayan ya kawo ka fuska kamar haka, a can a sama za ka ga wurin da aka rubuta invite friend da wani arrow a gefensa. To wannan arrow shi ma kai tsaye za ka shiga wannan arrow. Bari na yi masa alama da shuɗin fenti domin ku fi ganinsa. Yanzu ga shi nan na yi masa alama da shuɗin fenti, na nuna shi da shuɗin arrow shi ma. To wannan wurin za ka shiga kai tsaye. Bayan ka shiga za ka ɗan jira, zai nuna ma fuska kamar haka. Wato a wannan fuskan ne za ka bi dukkanin wasu hanyoyi da za ka samu katin wayarka. Amma kafin ka samu katin waya sai ka samu diamond. Shi kuma diamond, kafin ka samu diamond ɗin sai ka samu chest. Shi kuma chest duk bayan awa ɗaya ake samunsa. Za ka ga na yi wata akwati alama da shuɗin fenti, na nuna shi da arrow. Za ka taɓa wannan akwatin, ga shi nan ya kawo ka gurin da za ka samu chest. To bayan ka taɓa wannan gurin da aka rubuta start to claim ɗin, ba sau ɗaya za ka na taɓa shi ba. Za ka dinga kilikin, ka dinga taɓawa da sauri da sauri da sauri. To bayan ka gama za ka ga adadin chest ɗin da ka samu. So bayan ka dawo baya zai kawo ka fuska kamar haka. To ga wani wuri nan da aka rubuta open da wani ɗan akwati da lambobi. Ga shi nan na mar shuɗi da alamar fenti. To a nan za ka ga adadin yawan chest ɗin naka. Sai kana taɓa shi ma one by one. Idan ka taɓa za ka ga adadin diamond ɗin da ka samu. Yanzu ni na taɓa. Yawwa. So ka ga na samu diamond guda 130. To haka za ka dinga yi har sai ka ƙarar da su sun koma zero. Shi kuma chest duk bayan awa ɗaya ake samunsa. Bayan ka gama bin hanyoyin samun chest, sai hanyar da za ka bi ka samu wani diamond ɗin shi ma cikin sauƙi ta hanyar lucky spin. Ga shi nan shi ma na mar alama da shuɗin fenti. Lucky spin shi ma hanya ce mafi sauƙi ta yadda za ka samu chest. Yanzu za ka taɓa wurin da aka rubuta lucky spin kai tsaye. Shi ma zai ɗan yi loading. Bari mu ɗan jira shi. Yawwa, bayan ya gama loading zai nuna ma fuska kamar haka. To bayan ya nuna ma fuska kamar haka, a nan ne za ka samu kyautar diamond 3000. Za ka iya samun akwatin chest guda 18. Za ka iya samun guda 3. Za ka iya samun kuɗi 330. Za ka iya samun diamond guda, ga su nan dai dai sai wanda Allah ya sa za ka zaɓa. Shi lucky spin sau ɗaya ake yin spin a rana. Duk bayan awa 24 sau ɗaya ake yi. To da farko za ka taɓa wurin da aka rubuta start, amma yana buƙatar network sosai. Yau ga shi nan na mar alama da shuɗin fenti. Za ka taɓa shi sau 3. Sun ba da guda 3 na yadda za ka yi spin ɗin. Bayan ka taɓa za ka ga abin yana zagayawa, yana zagayawa. To duk akan abin da ya tsaya, to ka samu wannan abun. Yanzu bari mu zuba masa ido mu ga akan me zai tsaya. Ga shi nan ya fara tsayawa a hankali a hankali. Kuma za ka iya tsayawa, za ka iya ganin ma ya tsaya a gurin da baka samu komi ba. Ka ga yanzu ya tsaya a wurin da ba mu samu komi ba. Sun ce winning soon. Mu dawo nan gaba za mu yi winning. So bayan an gama lucky spin sai ka dawo baya. Bayan ka dawo baya zai nuna ma fuska kamar haka. To a nan ne za ka ga yadda za ka cire kuɗin daga diamond ya koma asalin katin waya. Sai su tura ma shi kan layinka na waya. Idan ka yi referring kuma za ka samu diamond na 3000 shi ma in ka iyo referring ɗin abokinka. To domin cirewa katin wayarka za ka ga wani wuri na mar alama gurin da aka yi lambobin nan. Wannan su ne adadin chest ɗin da an samu. To wannan wurin za ka shiga kai tsaye. So bayan ka shiga wannan wurin zai nuna ma fuska kamar haka. To a nan ne za ka zaɓi diamond ɗin da kake so ka yi withdraw, kuɗin da kake so ka yi withdraw. In naira 70 ce, in 300 ce, in 1000 har 5000 ma akwai, za ka iya cirewa ba matsala. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu.
ku danna subscribe da alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora sai ku samu update news.